A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku sakonni barka da sallah da muke yi a wannan kwamiti mai albarka na Jibu social media. Gashi muna tare da ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan kungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa, kuma mataimakin shugaban gudanarwa na biyu na wannan kungiya mai albarka, Alhaji Magaji Abubakar. Akramakallah, wani sako kake da shi wa duniya ganin cewa yau rana ce na farin ciki, an gabatar da sallan idi lafiya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, ina mai godewa Allah wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya kaddare mu muka waye gari yau sallah lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana azumin da muka yi, addu'o'in da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah ya amsa mana. Ina mai matuƙar farin ciki yanda Allah ya sa muka ga wannan wata na Ramadana lafiya, kuma Allah ya nuna mana muka zo ƙarshen sa lafiya. To alhamdulillahi, abinda zan iya cewa shine muna gode wa Allah, kamar yadda Allah ya kaddari muka ga wannan farkon wannan azumi lafiya kuma gama lafiya. To ina miƙa saƙon gaisuwa da tabarka da sallah ga dukkan musulman duniya, musamman kuma manyan shugabanninmu waɗanda suka jajirce wajen karantar da mu a cikin wannan wata, tun daga kan Sheikh Muhammad Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, da kuma waziri sidikin mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, da kuma Baba Sa'i mataimaki na biyu, yadda suka jajirce, da shugaba Malam Nasir Abdulmuhi yadda suka jajirce wajen karantar da mu. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ya sa an yi sallah lafiya, da kuma dukkan magoya bayansu da waɗanda suke karkashin su, dukkan Najeriya da ma duniya baki daya. Muna fatan Allah ya karba mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya karbi ibadunmu. Kuma wayannan musiba da ake ta jaddadawa mutane, muna fatan Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya bude mana haramaini, Allah ya bamu ikon yadda muka saba duk shekara mu samu mu je mu yi aikin haji. Muna fatan Allah ya sa wannan shekara ma a bude mana, kuma Allah ya sa mu je a yi wannan aikin haji da mu. To alhamdulillah, amin ya rabbi. Akramakallahu, wannan kwamiti mai albarka na social media na kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna yi maka fatan alkhairi. Sa'annan me zaka ce game da ayyukan da wannan kwamiti take gabatarwa? To alhamdulillah, muna mai gode wa Allah yanda Allah ya azurta mu da wannan kwamiti na media. Gaskiya wannan ba karaman nasara ba ce Allah ya bamu, wanda duk inda kake a cikin inda ake tafsirai za ka yi ta ganin wannan alkhairi na dalilin 'yan wa'annan media. A duk inda baka tsammanin za ka gani, kana buɗe wayar ka sai ka duba sai ka ga ai ga wani ma, malam wani ma yana guri kaza yana wa'azi, ko kuma malam wani yana ƙasa kaza yana wa'azi. Saboda haka wannan aiki da kuke ba karamin aiki bane, gagarumin aiki ne. Muna fatan Allah ya ƙara muku bunƙasa, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara mana yanda za mu samu dukkan irin kayan aiki na zamani, mu ƙara bunƙasa wannan kwamiti na media. Kuma dukkan waɗanda a jihohinsu ba su bunƙasa kwamitin media ba, gaskiya ya kamata, wajibi ne mu ɗauki mataki, mu zage dantse domin mu ga cewa mun tallafa wannan kwamiti na media. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya rabbi, mun gode kwarai da gaske. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a yi sallah lafiya. Alhamdulillah. Tattaunawa kenan da muka yi da mataimakin shugaban gudanarwa na kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa na biyu. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, da fatan za mu yi gabatar da bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. shine nufin shi kuma sannan kuma kana ai ba zan iya kauce ba, domin ko yan ne zumi kansa ne ko zai fita kafin shi yana kasa, idan ne zumi na shi kanshi ne ko zai fita. Za ku dawo kai gaba ɗaya a wajen, amma kuma abin hannu ai tun ɗazu nake ta mara yana akan cewa. To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar da na fara muku, a ci gaba da kawo muku sakon barka da sallah da wannan kwamiti take gabatarwa. Ga mu tare da
shugaban kwamitin wa'azin matasa reshen jihar Adamawa Malam Awwal Muhammad Tukur, wanda shine ya fara fassara mana huduban da aka gabatar kafin jagora shugaban majalisar malamai ya iso ya ci gaba. Akramakallah, wani sako kake da shi ma duniya ganin cewa yau ranar farin ciki ne, al'ummar duniya sun gabatar da sallah? To alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko muna nuna godiya ga mahaliccin mu Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Wannan cikakkiyar baiwa ce yayin da wasu daga cikin mu Allah bai kaddara rayuwarsu ya kawo wannan wata ba. Mu Allah ya kaddara muka azumin lafiya, muka wayi gari da wannan rana mai albarka, muka tashi a idi. Yau muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana nasara. To duk mutumin da Allah ya jawo rayuwar shi ya kawo shi irin wannan rana, farko ya ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki. Sannan darussa da muka ɗauko cikin wata na Ramadana mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wajen yin ayyuka na alkhairi. Kar ya zamanto Ramadana ya wuce mutum ya shagala ya koma yin wani abin da ba daidai ba. Kuma irin wannan rana ta idi mai albarka, to kamata ya mutane su ɗauki ayyuka na sada zumunci, abubuwan da zai faranta wa juna rai shi ya kamata mu yi, ba sharholiya ko yin abin da ya saba a karantarwa musulunci ba. Wannan su ne abubuwan da ya kamata a ce mutane musulmi sun lura da su. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya mana gudumawa, kuma kar mu mance da ƙasarmu Najeriya, mu ta sanya wannan ƙasa cikin addu'a duk lokacin da muka gabatar da ayyuka na alkhairi. Insha Allah Allah zai ba mu mafita cikin dukkan damuwoyi da ya addabe mu. Amin ya rabbi. Shugaba, wani irin kira za ka yi da babban murya wa matasa al'umma wanda idan aka yi irin wannan biki na sallah suke zuwa suke yi wasu irin buki na shagulgula zuwa wuraren da ba su dacewa da sauransu, da kuma iyayen yara ma? To alhamdulillahi, mu matasa mu ne ƙashin bayan al'umma. Duk al'umman da ta raini matasan suka zamanto na gari, al'umman za ta ci nasara a rayuwarta. Amma al'umman da ta sake matasa suka zauna sana abubuwan da bai dace ba, to kaga wannan yana nuna ba za a samu nasara ba kenan nan gaba. Don haka wajibi ne akan 'yan uwanmu matasa mu daure mu yi abin da Allah yake so, domin rayuwarmu yana da tsada matuƙa sosai. Iyayenmu sun riga sun tsufa, sun gajiya wajen yin wasu abubuwan. Mu ne yanzu muke tasowa, to mu ya kamata mu tashi mu yi aikin da zai amfane mu. Mu yi koyi da wasu ƙasashe wanda za ka ga matasansu kowa ƙoƙari yake yana karatu yana sana'a. Amma in ka duba mu sai ka samu wasu matasan su ne zaman kashe wando, su ne zama kan kwalbati, su zagi wannan su zagi wancan, ba sana'a. Ƙarshe in aka sami yagun mutane sai su ɗauki takaitattun kuɗi su ba su ga sun juya hankalinsu. Alhamdulillah, mu wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunnah, in ka duba duk da wannan tabarbarewa na tarbiyya da ake samu na matasa, to da wahalan gaske ka ga matasanmu masu albarka a cikin irin waɗannan. Saboda me? Mun samu tarbiyya daga wurin malamanmu, tarbiyya mai kyau ƙarƙashin ayar da Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku ga barin shiga wuta. Wannan yasa iyayenmu da mu suka tsaye wanda ka suke tabbatar da mu duk wasu tararraka ayyuka na addini ba sa barin mu a baya, suke jan mu, saboda in sun gusa sun koma gefe guda, mu kuma matasa mu ci gaba da daurawa. Dan musuluncin da ya zo da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matasa su suka taimaka har musuluncin ya kawo zuwa gare mu. Don haka matasa suna da rawan takawa a wannan rayuwa. Bai kamata su yi wasa da mutuncin su ko matashi ya mai da kanshi ba kowa ba. Wannan sakaci ne babba sosai. Muna fata za a gyara. Allah mana gudunmawa. Amin. Akramakallah, daga ƙarshe akwai iyayen yara da suke sakaci kwarai da gaske, suna barin yaransu suke tafiya wasu irin wurare, musamman a ce yaro ya fita wai yawon barka da sallah ba a san inda ya je da sauransu. Wani irin kira za ka yi ma iyayen yara dangane da wannan? To lallai wannan ba daidai ba ne. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku masu kiwo ne, kuma kowannenku abin tambaya ne dangane da kiwon da Allah ya bashi. Da haka duk wanda Allah ya bashi ɗa, to ya bashi babban kyauta mai matuƙar muhimmanci sosai, da ya kamata ya tsaya ya tukuru wajen kiyaye tarbiyyar 'ya'yan nan. Domin duk mutumin da ya sake ɗansa ya samu matsala, musamman a wannan yanayi da ake ciki, to tsakani da Allah ya cutar da rayuwar ɗan nashi. Ƙarshe za a iya samun matsaloli wanda shi kansa ma ba zai iya gyara wannan matsalan ba. Don haka a lura da 'ya'ya, in ya kama za su tafi sadar da zumunci, to a haɗa su da manya su tafi tafiya na natsuwa, a san ina za su je ina za su dawo, a san shige da fitansu. Amma a sake yara su tafi gidan zu
ko ka ga saurayi ya ɗauki budurwa ta je ɗakinsa ko a tafi wani wuri, wannan ba karantarwa musulunci ba ne, yahudanci ne wannan. Don haka mu mai da hankali mu tsaya mu yi abin da zai amfane mu. Ko a ƙasan turai in kaga mutum yana irin wannan ɗan iska ne, ba mai sanin abin da yake ba ne, domin masu sanin abin da suke yin karatu suke samun shiryawa daga iyayensu, to za ka samu su ne masu yin ƙere-ƙere sana'o'i iri daban-daban, sun waye a rayuwar duniya. Don haka kar mu ɗauki rayuwar wasu 'yan iska na ƙasan turai mu zo muna amfani da shi a nan, wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'anmu ba ne, kuma ba mu gado wannan a wurin magabatanmu ba. Allah ya mana gudunmawa. Amin ya rabbi. Alhamdulillah, sako kenan na barka da sallah muka saurara daga shugaban kwamitin wa'azin matasa reshen jihar Adamawa, Malam Muhammad Awwal Tukur, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Bayan shi kuma ga muna tare da organizing secretary na kwamitin wa'azin matasa shi ma Malam Yusuf Mai Gwanjo, shi ma muna tare, Abubakar Mai Gwanjo, muna tare da shi a wannan wuri. Akramakallahu, wani sako kake da shi na barka da sallawa al'ummar duniya ga baki ɗaya kam har ma matasa? a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara muka zo muka yi wannan idi na sallah ta azumi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ladan da yake ba wa bayinsa Allah ya tabbatar mana, dukkan alkhairin da yake tabbatar da shi cikin azumi Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna cikin wayanda ake yantawa. Allah madaukin sarki ya nuna mana na baɗi da halin lafiya. A saƙon da nake so in isar ma mutane game da abin da ya shafi sallah da ake gudanarwa shine, ita bikin sallah ya zo a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mana idan aka yi sallah to sunna ne mu bi mu gaida iyayenmu, malamanmu, masu mulkinmu, sarakunanmu, shugabanninmu da abokanan iyayenmu. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya haka yana da lada. Don haka muna miƙa wannan saƙo ga mutane su yi ƙoƙari su nuna ma yara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce gaisar da magabata ba zuwa roƙo ba. Wasu abubuwa da suke faruwa a al'ada, sai a ɗinka ma yara kaya, a sa musu abin nan son roƙo a zuciya, ya je gidan mutane ya ce ya zo a bashi barka da sallah, in ba a bashi ba ya ce wannan gidan marowata ne. Ya tafi wani gida ya ce ya zo a bashi barka da sallah, in ba a bashi ba ya ce wannan gidan marowata ne. Suna lissafa kuɗi abinda suka samu, wannan ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah shine a je a gaida iyaye da kuma mahukunta da malamai da kuma abokanan iyaye da waɗanda suka gabace mu a wannan aiki da ake na addinin musulunci. Idan kai haka kayi sunna za ka samu lada. Sako na ɗaya kenan. Sako na biyu, mu sani ƙasanmu nan ta zama abin da ta zama, ba a sake yara ba a san ina suka tafi ba. Abubuwa guda uku sun bullo a ƙasar nan wanda suna da matsala, a ce an bar yara sun tafi kai tsaye. Abu na farko, akwai 'yan duniya da suke neman yara irin wannan yara na suna lalata su. Ya ɗauki kuɗi ya ba wa yarinya, ya je ya ajiye ta a ɗakinsa, ya lalata ta, iyaye suna nema. Duk wanda yake ƙasar nan yana ji ranakun sallah ana neman 'ya'ya ba a gansu ba. To irin wannan matsala ta mutane masu lalata 'ya'yan mutane suna nan su ma sun ɗana bakansu. Sai masu satan yara suna tsafi da su, su ma sun ɗana bakansu. Sai wasu daga ciki waɗanda su ba wannan ne damuwarsu ba, su damuwarsu shine su kuma su je su haddasa wata fitina wadda ba a santa ba. A je wannan ya sari wannan da wuka, wannan ya sari wannan da adda, wannan ya je ya kashe wannan. Irin wannan matsaloli sun zama mana fitina a ƙasar nan. Muna addu'a Allah kare. Sannan iyaye ku kula da 'ya'yanku saboda irin wannan matsala kada a faɗa ta. Yaro idan ya dawo ba a ce masa kar ya je ya gaisuwa ba, amma a bashi point da zai je ya isar da gaisuwa a can, ya isar da gaisuwa a can, ya isar da gaisuwa a can, a ce ya dawo gida. Saboda Najeriyan yau ba ita ce Najeriyan jiya ba. Najeriyan jiya daban, Najeriyan yau daban. In ba a bi haka ba za a ga